什么开 ABC 大无疑 ABC 大无疑不得啥子大无疑不嘛啥子大无疑 ABC 那这里啊谁出路不那家谁发布楼来呀那去去回宿来呀那去去不继续再下去发布楼来呀那去去回宿来呀那去去不继续再下去Gaga mana chunga ba nai java ko mudi ko she she nam kamu alu she she zami. Gaga mana chunga ba nai java ko mudi ko she she nam kamu alu she she zami. Rasulallahu rabbi kai ne ke saaj. Alu she she zami. Mai jia mai yau da kai ne kai kam kuchi. Alu she she zami. Mai mulki kai ne ke cheba wana hariye. Alu she she zami.Ga she shumuna Allah ka ta paye ga bana changa ba nai java ko mudi ko she she na amu ko ali she she zami want to tell hundred yo pago want to tell hundred yo pago hundred say so tell hundred yo pago hundred say so tell hundred yo pago ba bane wauna yo pago nace muku wa bake no Muna abago, muna abago, muna abago, muna abago, bago, bago, umar bago, madama tamu soshi, bauna ne abishi, mechema kudumu bishi. All of us that come from far and near, we feel all of them take a part of our very own destination. And whatever we're going to discuss here, we give you the best version of humanity and the salat of them. Allahumma amin. But you are the son of a day, and let's hear it. Thank you very much. I'm going to do what I do. Alhaji Mustafa Sani is also here with us. This is Mr. Raja, Honorable Secretary Hanlon Ji Kantoro. When the Chikyo Mucho will make it. Ina Chiki. Now the President of the Mamba representing the party again. Honorable Alhaji Mahmoud Abdel. Thank you very much. I also wish to recognize the member representing Boss of White, Honorable Shehu Barwa, Laisho Barwa, Bandarisa. We also have the president of the member representing Shiroro Munya Arrafi, Bethlehem Constituents, Tap Ali, Honorable Muhammad Mubarak. Thank you very much, sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واسجلما يا إيه يا إيه في سيطنة جمالاتي أبوجا زوا قصا نوع إنا مخوا مرنا جوانا وقلي زوا إنا خوايا كلا فيها مبادي كلا فيها ويجيما مكي مكتوبونا رون اللي جرى كنو Jadi ada yang jadi kesekian orang ini, dan mudah kerja jadi satu kusan orang yang kau boleh jual kira ambil dari kita juga. Yang kedua orang sama benda ini, Allah tetapkan dalam hari, orang yang sama dengan kita kerja conservation Allah tetapkan dalam hari, orang yang jadi nama Allah yang sama. Yang kedua orang mesti perlu mukul sisi baki boleh ini, baki ini. Jadi orang proses yang mana bila. Negeri mana kondisinya Bismillah. Bapa Allah jadi satu. Bismillah. Lebar namu. Besok lupa gua Bismillah. Allah jadi ini cahaya Bismillah. Bapa Allah Allah jadi suri. Bismillah. Aku sesi bismillah. Aku sesi bismillah.
Me girma commissioner ya jagorce mu me girma su cewa sun jagorce mu kan a zauna a constitution kuma ainihi an gama ko wani lokacin da mutum ya ci ba wani shi kada mu shawo ku lokaci sai dai a samu albarka cikin wakati sai ya so wani lokacin da ku fada wannan lokacin da ya zai APC alhamdulillah assalamu alaikum ni zan fara da kulewa Allah da murfa mutanen rushishi a kullun ajin su da aka yi ba mu fara wannan program da sauri ba wayannan su ne jigajigai na jam'iyyar APC a rushishi kuma kun ce babu baraka to alhamdulillah amma ina so in tambaye ku mutanen rushishi da suke baya suna ba ku kuɗi suna ba ku abinci jiya na jam'iyya zan kira mai soja memba shi ma ya je shiga can wurin stay right out of the way sabro shi shiga ka je can Yanzu muna gani kamar
kamar yanzu na ka fara siyasa mutane wasu shi muna yi mana godiya muna yi masa godiya karanci na da ka yi mana ta jami'a APC APC ne wanda ka ci fara wannan magana ta mu inda yi ko Zambi, Zansi, Linda Super Pico, Ate, Abadiazu, Zidane, Linda Super Tolotan, Ferwa, the media at the APC, and our Sicilian government, Basuda Batuda. Yadda kuka yi wannan aiki ina son ba ku fara da guda daya. Na da ya fi wannan. Wannan idea da ku. Na da ya zan ba ku. Muna so a fansi gaba daya. Ku shi shi ka ga ne. Ke dai zaman 23 election, 23 election. Ku zama number 1 na ka ga mai. Wanda zai kawo vote da ku. Parking gate ga nan zuwa nace na Nigeria tungo ga ga bane ga ga ba nace da ku ga ga bane ga ga ba ga ga ku samu bi Nigeria ga ga mu samu bi suwa ju mu samu bi ahane tungo samu bi APC zamu bi ga ga bana can gaba nace da ku ga ga bana can gaba Nigeria sai tungo Nigeria sai tungo kai ga can gaba nace da ku mu je can gaba
Najeriya mu dai sai adali Allahu sarki Allah ya taimaka Nace da ku jagaba shine gaba Najeriya mu dai shi zamu bi jagaba shine gaba Shine ya dace mu za mu bi ka Aliyu sheshe ku zo ku taka ku to ku juya Aliyu sheshe